أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Yau kuwa da kuwa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suke buƙatar yin dogon zango, ma'ana waɗanda suke buƙatar jimawa suna jima'i, da kuma waɗanda suke buƙatar samun damar yin zango na biyu amma hakan baya yiwuwa saboda rauni da rashin ƙarfi, to insha Allah ga fa'idar da za su haɗa su jaraba su yi amfani da ita domin yin dogon zango da kuma damar samun yin zango fiye da ɗaya a cikin dare. Idan wannan ce matsalarka, ka yi ƙoƙari ka yi subscribe sannan ka danna ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aza sabon shirinmu. Da farko, wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa guda uku kake buƙata. Abu na farko shine za ka samu ganyen na'ana'a, abu na biyu shine za ka samu lemon tsami, sannan abu na uku za ka samu ɓawon girfa. Da farko za ka samu na'ana'a, za ka cire iya kunnuwan, ka samu cikin tafin hannunka guda ɗaya, sannan a samu lemon tsami guda ɗaya madaidaici, sannan za a samu garin girfa ɗan kaɗan ko kuma ɓawon girfa. In garin ka samu kamar rabin ƙaramin cokali, in kuma ɓawon ne daidai misali amma kaɗan ake bukata. Za ka samu ruwa cikin kofi guda ɗaya, za ka haɗa da wannan ganyen na'ana'a ɗin da lemon tsaminka. Bayan ka yayyanka shi, za ka haɗa da wannan girfa, za ka tafasa. In ya tafasa sosai za a sauke, sai a bari ya ɗan huce, sannan a tace a zuba a kofi, a kawo zuma cokali ɗaya babba a zuba a kai, sannan a juya sosai. To mai gida zai sha wannan haɗi minti 30 kafin ya je ga iyali. To insha Allah, in dai dogon zango ne ko yin zango fiye da ɗaya kake bukata, wannan haɗi in ka sha shi za ka yi mamaki kwarai da gaske, domin wannan haɗi zai ƙara maka ƙarfi kuma zai baka damar jimawa kana yin jima'i ba tare da ka kawo ba. Saboda haka ai kokari a jarabta wannan fa'ida, za a ga amfanin ta kwarai da gaske. Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, kar a manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye sakonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.